Dukkan godiya tabbata ga Ubangiji da wanda ya kagi kyau, ya kuma sanya ta a fuskar wacce ta dace, ya kuma sa dare ya zama na lokacin hutu a gare ki, ya kuma sa mala'iku yardaddu kyawawa dama da hagunki suna masu kula da kyakkyawar surar har zuwa tashewarki daga bacci. Da zarar safiya ta waye akan ɗaura ɗawainiyar ne a kaina. Babu shakka zuciya da ƙwaƙwalwa sun kasance ba su da wani aiki sai na tunani, haka zalika tawa sun kasance ba su da wani aiki sai na tunaninki. Dalili ko shine duk ranar da garin Allah zai waye ba su yi tunani mai daɗi wanda za su tantance domin na furta a kanki ba. Bakina baya gajiya da ambatar sunanki yar budurwa. Nakan ɗauki kaina ne a matsayin makaho duk lokacin da idanuwana ba su yi arba da naki ba. Allah sarki kunne, kullum bai da burin da ya wuce ya ji furucin da zai fito daga bakinki. Idan har bai ji hakan ba, yakan ɗauki kansa ne a matsayin kurma. Idan har kina gudu, kikan tuna min da barewa. Idan kuma murmushi kike, kina tuna min da gonar auduga. Idan kuma tafiya kike, kina tuna min da hawainiya. Soyayyar da nake miki babu misali, saboda ma'auni yayi kaɗan ya auna. Kawai ni dai sai dai in ce ina son ki, ina son ki yar budurwa. An ce dutse yakan ije tarihi na tsawon lokaci masu dama. Da ina da dama da na rubuta tarihi akan duwatsuna da aka yi bayanai a kansu kamar su Uhudu, Safa da dai sauransu a kanki. Karar cika ki da surutu, ya kamata mu ƙarasa dandana. Kai ɗan samari, kalamanka suna da daɗin sauraro a kunnuwana. Saboda ƙamshin su yayan furishin su kamar kamshin kasa ne ake sauka a ruwan sama farkon damuna. Furanni na da ƙamshi kamar yadda duniya ta shaida. Haka zalika launin sama yayi kyau yayin da hadari ya bayyana. Ina so ka sani idan har ruwa da jini za su yi tasiri a jikina, ina gani ba wanda zai zamto sanadi ba ce kai. Ko alama ba zan iya mancewa da kai ba. Ci gaba da ƙaunarka abu ne wanda ba zai taɓa ƙarewa daga zuciyata ba. Ina matukar son ka fiye da yadda nake son kaina. Masu kyau su ake kira taurari, amma kai wata ne. Ina so ka sani dan samari, ba kowane sarki bane ke hawa dokin hakimi. Haka zalika ba kowane hakimi bane ke hawa dokin sarki. Saboda matsayi da martaba ya zama akwai bambancin a duniya. Ka zama fitila mai haske a cikin mutane. Don kasancewar ka sarki, ya za ka ji idan aka ce yau ga sarauniya a gefenka? Da zan zama wata babba a ƙasar nan, da zan sa dole kai ma ka zama wani babba a ƙasar nan. Saboda in na faɗa aka ji, dole ka faɗa a cika. Mu je dan ƙalilan samari. Wato kun manta da ni a wajen nan. Gaskiya soyayya ku abin kwatance ce. Da a ce masoya za su yi koyi da irin soyayya ku, da sun ci riba a soyayya sosai. Gaskiya ko Laila da Majnun ba za su kai ku morewa a soyayya ba. Allah ya sa ni a danshin ku. Amin. Abokina, da Allah ya labarin Jummai ne. Da mata kusa shigo. Yawa da Allah in ta dawo ni ma a dan ce ina ciki saboda ga yadda kadaicin na abokina wa kawai kake ba dan tala ina ga ba Jummai mai sauki.